Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke bada a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Ina masu fama da matsala ta hepatitis wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki daya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai magani da muke bada a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV. Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahma Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rono Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de la Mor. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.